A da can a wani zamani mai nisa kafin mutane su yi yawa a duniya, lokacin da dabbobi da tsuntsaye ke magana irin ta mutane, wata babbar yunwa ce ta faru a ƙasar dabbobi. Bishiyoyi duk suka bi suka bushe, ƙasa ta tsatstsage don rashin ruwa, koguna sun bushe, dabbobi suka rame don tsananin yunwa. Babu abinci, babu ruwa, babu ni'ima. A wannan lokacin ne dabbobi suka yanke shawarar zuwa gurin shaho, sabida shi ne sarkin tsuntsaye a wannan lokacin, domin ya taimaka ya je ya nemo masu abinci a can sararin sama, kamar yadda suke jin labarin akwai abinci a can sama. Wata safiya suka shirya suka je domin neman mafita gurin shaho. Sun kai kukansu gurin shaho, to dai shaho ya amsa musu da zai nemo ‘yan uwansa tsuntsaye domin tafiya nemo abinci. Shaho ya kira babban taro a tsakiyar daji, tsuntsaye iri daban-daban suka hallara, su tantabara, angulu, shamuwa, agwagwa, jemage da dai duk sauransu. Kowa na magana cikin damuwa. Sai shaho ya ce, Ya ku ‘yan uwa, yunwa ta mamaye ƙasa. Idan muka ci gaba a haka, dukkan maza mu mutu. Amma na ji labarin cewa a can sama akwai mala'iku masu ba da abinci mai albarka. Kuma tashi mu je can domin neman taimako a gurinsu. Dukkan tsuntsayen suka amince da wannan shawara. A gefe, wani tsohon abokin shaho ne, wato kunkuru, ne yakan sauraron su cikin natsuwa. Shi da sarkin shaho tsofaffin abokai ne tun suna yara. Sun sha tafiya tare, sun sha wasa a daji. Kunkuru ya san sarki shaho dabba ne mai kirki mai tausayawa. A cikin tatsuniyata ta gaba, zan gaya muku dalilin da ya sa shaho ya daina tausayi, yakan ɗauke ‘ya'yan kaji. Ku danna min subscribe domin sauraron wannan tatsuniyar. To, sai kunkuru ya ɗaga murya a hankali. Abokina sarki shaho, don Allah kada ka bar ni a ƙasa, ni ma ina jin yunwa kamar ku, amma ban da faka-fakai. Ka yi ma afuwa, ka tuna da tsohon zumuncinmu da ni da kai. Tsuntsaye suka fara dariya. Tantabara ta ce, Kunkuru fa, ba ka iya tashi, ya za a yi ka bi mu, za mu ɗauke shi a sama ne? Sai kunkuru ya yi ƙasa da murya, ya ce, Ai ko ɗauka ta za ku iya yi mana. Sai shamuwa ta ce, To, yaya za mu ɗauke ka in ba abinka ba kunkuru? Kunkuru dai ya ci gaba da yi wa abokinsa shaho magiya. Sai shaho ya ɗaga hannu ya ce, Ku saurare ni, wannan kunkurun dai abokina ne tun da daɗewa. Idan ya mutu da yunwa, hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Haka ma raina ba zai taɓa samun natsuwa ba. Suka yanke shawarar kowannensu zai ba kunkuru fuka-fiki ɗaya daga jikinsa. Da aka gama ɗaure masa, sai kunkuru ya kalli jikinsa da mamaki, ya ce, Yau wai ni ne kunkuru mai tafiya a hankali, yau zan tashi zuwa sama, lallai yau ina cikin farin ciki. Suka ko tashi suka tafi can sama, kowa cikin farin ciki, iska na kaɗawa, rana na haskawa. A hanya ne kunkuru ya ce da su, Ya ku abokaina, yana da kyau a ce mun tsara sunan da za a kira mu da shi idan muka isa gurin mala'iku. Don idan muka je, abin zai yi matuƙar burgewa. Sai shaho ya ɗan yi jim, kasancewar ya san irin halin abokin nasa. Sauran tsuntsaye suka amince da sauri, suka roƙi shaho da ya amince shi ma. To dai shaho ya ce to, Kowannenmu ya zaɓi sunan da yake so. Agwagwa ta ce, Ni sunana shine ‘yan ruwa. Tantabara ta ce, Ni kuma ni ce uwar alƙawari. Sarki shaho ya ce, Ni dai ni ne mai mulki. Kowa na ta saka sunan da ya masa. Sai kunkuru ya yi murmushi ya ce, To, ni kuma sunana shine ku duka. Tsuntsaye suka kwashe da dariya, ba su gane dabarar ba.
Da suka isa sama sai suka ga abubuwa na ban mamaki. Iska tana da ƙanshi, ruwa yana gudana. Mala'iku suka tarbe su da girmamawa. Mala'iku suka ce, "Marabanku baƙi daga ƙasa, me yake tafe da ku?" Dai Shaho ya labarta musu halin da suke ciki. Sai suka ce, "To, ba damuwa, ga abinci, ga ni'ima, ku ci, ku sha, ku huta." An kawo musu abinci kala-kala, har da su zuma, madara, ruwan sanyi, nama mai daɗi, da kayan marmari iri-iri. Mala'iku suka juya za su tafi. Sai kunkuru ya yi sauri ya tambaya, "Duk wannan abincin fa, wa aka tanadar ma shi?" Mala'iku suka ce, "Abincin nan an tanade shi ne ga ku duka." Sai mala'iku suka tafi suka bar su. Kunkuru ya ce, "Wato kun dai ji abin da aka ce ko? Ni ne ku duka, abincin nan nawa ne." Sai ya tattara abinci gaba ɗaya ya fara ci, ya sha, ya ƙoshi har ya kasa tashi. Tsuntsaye suka yi mamaki, suka ce, "Wannan ai yaudara ce, hakan sam bai dace ba." Amma suka kasa yin komai, saboda sun girmama wurin da suke. Sai sauran tsirran abincin da ya kasa cinyewa ne suka ɗan ci, sauran kuma suka riƙa domin shukawa idan suka iso gida. Da suka tashi za su tafi, tun a gurin ne kowa ya fara karɓar fikafikinsa. Kunkuru ya rage ba fikafiki ko ɗaya. Ya shiga firgici yana kuka. Sai yake faɗin, "Abokina Sarki Shaho, don Allah kada ka bar ni a nan." Shaho ko kula shi bai yi ba. Sai ya ce, "To, idan ka je, ka gaya wa matata ta shimfiɗa duk gadajenmu da katifu, barguna, riguna da tabarmu idan zan faɗo don na tsira." Sarki Shaho yana cikin fushi, ya gyaɗa masa kai kawai. Suka tafi kan hanya. Sai sauran tsuntsayen suka ce, "Bari mu rama abin da wannan mayaudarin ya yi muna." Da suka koma ƙasa, suka je suka gaya wa matarsa cewa, "Kunkuru ya ce ki shimfiɗa kwalabe, takubba da wuƙaƙe. Akwai shirin da yake so ya yi idan ya dawo." Suka canza saƙon da kunkuru ya bayar. Matarsa ta bi umarninsu domin ta yi tunanin gaskiya ce. Kunkuru daga sama ya dubo ƙasa, ya ɗan yi murmushi ya ce, na tabbata da matata ba za ta tsallake umarnina ba. Ta riga ta yi shimfiɗa." Ya runtse ido, ya faɗo ƙasa da ƙarfi, gwararararam, ya bugi ƙasa, bayansa ya tsage, ƙirjinsa ya karye, ya yi ɗaiɗai a ƙasa, ko motsi bai yayi. Da matarsa ta ga haka, ta firgita, ta ruga cikin daji tana neman taimako. Ta tuna cewa akwai wani tsohon likitan gargajiya, Gwaggon Biri, wanda shi ne kawunta, wato ɗan uwanta. Likita ne na gargajiya a duniya ta dabbobi. Idan dabba ta ji rauni, shi ke haɗa ƙashi, yana amfani da ganyayyaki da tsire-tsire. Da ta same shi, ta durƙusa tana kuka, "Ka taimake ni, mijina Kunkuru yana cikin halin mutuwa, ya faɗo daga sama, ya karye gaba ɗaya." Likita ya ce, "Ki kai ni gurinsa da gaggawa." Da suka isa, ya duba Kunkuru, ya gyaɗa kai. Lallai wannan rauni ba ƙarami ba ne, amma zan gwada. Ya zauna dare da rana yana lulluɓe ƙashin Kunkuru da ganye, yana ɗaurewa da itace. Yana amfani da zuma da magunguna na musamman, har sai da aka ɗebo daga ƙashin matarsa, aka ƙara a cikin nashi. A haka ne ya samu bayansa a tsatsage. Haka dai aka yi har tsawon watanni 3 yana kula da shi. A ƙarshe, ƙashin Kunkuru suka haɗu, amma ba su sake yin kamar da ba. Ya zama mai fashe-fashe a bayansa, kamar dutse da aka fasa. Kunkuru ya kalli jikinsa yana hawayen takaici. Na koyi darasi. Duniya ta koyar da ni ta hanya mai tsanani. Sarki Shaho, wanda daga baya ya ji abin da ya faru, ya tafi duba abokinsa. Yana zuwa, ya ce, "Na yi fushi da kai saboda yaudararka, amma na zo na baka haƙuri. Ai yanzu na san ka riga ka yi hankali." Suka rungume juna, suka yi kukan farin cikin sake haɗuwa da juna. To,
Wannan dai tatsuniya ce amma tana ɗauke da darussa da dama. Darussan da ke cikin wannan tatsuniyar shine wayo da yaudara ba sa dawwama. Wanda ya yi amfani da dabara don cutar da wasu zai gamu da sakamakonsa. Kuma amana abokai daraja ce. Kunkuru ya manta da abokinsa Sarki Shaho, amma a ƙarshe shi ne ya dawo ya duba shi. An ce ramin ƙarya gajere ne, baya da tsawo. Gaskiya tana iya jinkiri, amma a ƙarshe ita ce ke cin nasara. To jama'a, wane darasi dai kuka ɗauka a cikin wannan tatsuniyar? Ku yi mana comment, ku yi mana like, ku yi mana subscribe don Allah. Na gode.